Ni da abokin mahaifina, littafi na 16. Kamar yadda suka ce yini sur suka mana a gidan, da rana Abba ya ce kar mu yi abinci, oda aka mana, muka ci muka yi nak tare da su Hafsi. Bayan mun gama cin abincin, na ja su kicin muka yi baking ɗin cupcakes. Babu kayan icing don haka ba mu yi icing ɗin ba. Da yamma Lilis Abbu ya ce su fito ya maida su gida. Na rataye gyale a kafaɗata muka fita tare da su. Zan musu rakiya. Cikin motar Abbu picnic, Qasim ne a cikin sun hakimci. Hafsi tana gaba su kuma suna baya. Abbun yana jingine da motar yana amsa waya cikin haɗaɗɗen turancin shi. Hannun shi sanye cikin aljihun wandon shi. Su Sa'adiya suka shige mota, ni kuma na tsaya daga waje muna yar hira har ya gama wayar shi. Ya shiga mota ya tayar, na ja baya kaɗan ina ɗaga musu hannu. Ya zuro ƙamshi ta cikin motar ya ce, "Ya, ba ki zuwa ne ke?" Na kalli su Ni'ima kafin na ƙara kallon shi kan ai ya taɓe baki. That is, idan kina son zuwa fa. Na buɗe motar nima na shiga. Ya ja motar, hira muke da su Ni'ima amma jifa-jifa idanuna sukan sauka akan Abbu da ke tuƙi hankali kwance. Wata ɗaga idanuna da suka sauka cikin kyawawan sparklight eyes ɗin shi masu cike da kwarjini ta cikin madubi gaban motar kamar wadda aka zare wa kuzari. Haka na ji jikina ya yi sanyi. Gashi na kasa janye idanuna daga nashi, sai shi ne ya janye nashi. Na yi ajiyar zuciya a hankali tare da sauke kaina ƙasa. Ina kallon su Ni'ima suna kuskus suna 'yan dararraku a raina. Na yi fatan Allah ya sa ba jirgina suka harbo ba. A gidan muka yi sallar magrib da isha'i. Muka ci dambun kuskus sannan muka musu sallama muka tafi. Dawowar tamu shiru, su Hafsi kaɗai suke shan hirar su. Ni kam ina kan wayata ina buga game ɗin piano saboda bana son satar kallon Abbu da idanuna suka yi har ga Allah. Muna shiga falo, ban tsaya a falo ba, na yi hanyar ɗaki. Abbu ya tsaida ni ta hanyar kiran sunana. Na juyo a hankali. Cewa ya yi, "Please dafa mun shayi mana." Na ce to. Kayan hannuna kawai na ajiye a ɗakin. Na shiga kicin na dafa shayin da kayan ƙamshi a ciki. Na matsa ɗan lemun tsami na zuba a cikin butar shayi na ɗora a kan tire tare da kofi na kinkima na kai mishi. Yana zaune ya sa system ɗin shi a gaba da tulin takardu a gefen shi. Da alamun aiki zai yi, na ajiye a kan coffee table da ke gefen shi. Na durƙusa a gaban shi. Ya ɗago a hankali ya kalle ni. "Lafiya Nafisa?" Na sadda kaina ƙasa. Na ce, "Abbu don Allah ka yi haƙuri da abun da ya faru jiya. Insha Allahu ba zan ƙara ba. Don Allah ka daina fushi da ni." Shiru ya yi yana kallo na kafin ya nisa. "Ba fushi na yi ba Nafisa, kawai ban jin daɗi yadda kika biyo namijin da baki sani ba cikin dare. What if God forbid sometimes bad happens to you Nafisa? Bayan wannan kin duba shigar da ke jikinki kuwa? Haba Nafisa, ke da nake ganin ki da hankali da komi, me yasa?" Na sake yin ƙasa da kaina ina mamakin ta yadda aka yi har Abbu ya ga irin shigar da na yi da kuma hirar da muka yi da Bilyaminu. Fata na ɗaya kawai shine Abbu ya daina fushi da ni. Sukuni da walwala sun ƙaurace min saboda fushin mutumin nan ɗaya. Abbu ji nake idan na kai gobe ba tare da na ga murmushi a gare ni ba, zuciyata za ta iya bugawa. Kaina na ƙara yin ƙasa da shi. Na ce, "Ka yi haƙuri Abbu, ba zan ƙara ba." Ya ce, "Daɗina da ke Nafisa, kina da saurin admitting mistake naki. Ki kuma yi min repenting immediately. Allah ya sa ki ɗore a haka." Na yi ƙasa da kaina zuciyata ta fara washewa. Da alamun ya huce ya ce, "Tashi ki je ki kwanta. Ki daina damun kanki kuma ba fushi nake yi da ke ba. Kin ji?" Na ɗago a hankali na kalle shi kamar mai son karanta gaskiyar abin da yake faɗa. Ya sakar min murmushi. Na ji wani irin sanyi ya mamaye min zuciya. Ni ma murmushin na sakar mishi sosai cike da
farin ciki na ce Abba na gode sosai good night. Na miƙe cike da kuzari da ƙwarin jiki na tafi ya bi ni da kallo yana murmushi sai da na shiga ɗaki sannan ya yi ajiyar numfashi. Ya ɗauki shayin da na haɗa mishi ya fara kurɓa a hankali yana gyaɗa kai cike da nuna gamsuwa. Ni kam ina shiga ɗaki har sai da na yi ɗan tsalle cike da murna. Na shiga bayi na yi brush na fito ina 'yan waƙe-waƙe na cike da farin ciki. Na yi shirin kwanciya bacci. Tsalle na yi na faɗa kan gadona na mirgina ɗaya gefen inda wayana take. Take na buɗe sai da na yi chatting. Na shiga account ɗina na Twitter ne, Instagram, Facebook duk na yi posting ina cikin mood mai daɗi kafin na kashe wayar. Na kashe wuta na ɓalle maɓallan gaban rigata na gaba ɗaya guda uku na ja bargo har wuyana na yi addu'ar kwanciya bacci. Na shafa na rufe idanuna. Ba daɗewa bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ni. Juyi kawai nake yi na kasa barcin na rasa abin da yake min daɗi a cikin raina. In normal sense na san cewa da a ce wani ne ya min ihu daga muryar da Abbu ya min yau sai na ji ɓacin rai saboda ni fa na tsani kawai mutum ya dinga nuna he has control over me. Alhajin baya nan, baya da abun da na san cewa ko a gida nake Daddy ba zai min kwatankwacin faɗa da tuhumar da Abbu ya min ba. Yes Daddy zai min faɗa amma ta cikin lumana da nasiha ba irin ta Abbu ba. Amma me yasa ko kaɗan ban ji cewa Abbu bai kyauta ba. Cikin raina na juya ɗaya gefen ina kallon wani frame hotonmu ne ni da Hafsi. Na ɗauke mu ya min kyau sosai shi yasa na kai aka wanke min shi a lokacin kwata-kwata na ma rasa a wani matsayi na ajiye Abbu balle in yanke hukunci. I never event in my dream wai in yi mafarkin ajiye shi a cikin jerin abokin babana. To amma idan ba abokin babana ba ne shi ba to waye? Da waɗannan tunanukan barcin ya ɗauke ni cike da waɗansu irin mafarkai marasa kan gado. Ranar har so na yi in makara sallar asubahi sai wajen ƙarfe 6:30 na yi sallah. Ina gamawa na koma na sake kwanciya. Yatsun ƙafa na ji ana ja cikin barci na janye ƙafafuna na maida su cikin blanket tare da ƙara ƙanƙame pillow. Tafiyar tsutsa na ji ana min a wuyana. Da sauri na buɗe idanu tare da hantsilawa ƙasan gado. Sai da na buge kaina na ɗago da sauri yanayin fuska na ya canza daga harara zuwa na mamaki. Da mamaki nake kallon su Na'ima ne da Sa'adiyya zaune suke a gefen gado suna kallona. Na yi tsalle a kansu muna shewa. Sai da muka gama na zauna a gefensu na ce me kuke yi ne a nan yamma? Na'ima ta ce ziyara muka kawo ko it is not allowed. Na ce ni ina isa in ce amma da safe haka. Idanu ya sauka akan agogo ƙarfe 10:30. Sa'adiyya ta yi murmushi ta ce abinci fa muka kawo wa babban yaya. Na kalle su Abbu. Na'ima ta ce to dawa fankasau ne miyar taushe mai daɗi wallahi tashi ki zo ki ci kafin ya huce. Na sauka daga kan gadon ina cewa yanzu kuwa toilet na shiga na yi brush. Jacket na cotton na ɗora a kan vest ɗin da ke jikina. Na nannaɗe kitson da aka min na ɗaura da ribbon. Na saka hular bene muka fita falo dama na san yara suna makaranta don haka ban yi mamaki na ga falo babu kowa ba. Sai da muka shiga second falo ne na ga Aunty Mubina zaune a kan kujera. Muka gaisa ta ni da su Na'ima da alamun su ma sai lokacin suka gaisa ta amsa sai lokacin suka gaisa da ko da yaushe babu yabo babu fallasa. Lamarin Aunty Mubina sam ya daina bani mamaki shi yasa bana ganin laifin dangin mijinta akan duk abin da za su ce a kanta. Tunda koma meye ai ita ta jawo wa kanta. A ce ƙannen miji aurenki wai kin amsa musu gaisuwa kamar wasu baƙi ko irin dangin nan na nesa. Kai ko dangin nesa ne ai ya cancanci a ce ka ɗan nuna sanayya. Na saci kallon su Na'ima da alamun su abu bai ɗaɗa su da ƙasa ba ma. Muka nufi kan dining muka zauna har sun zuba mana fankasau muka fara ci muna har hira. Abbu ya shigo sanye da wata farar riga da farin wando ya gyara sumar kanshi sai wani irin sheƙi take yi
Da sauri su Ni'ima suka tarbo shi suna babban bros da fara'ar shi ya tare su ya jingina kowacce su a jikin shi yana kallon su wato ku dai idan ba aiko ku aka yi ba a ganin ku ko sai a gida ko. Sa'adiya ta ce bros ai ka san halin baba baya bari muna yawo fa. Ya ce ba wani nan daɗin baki ai na ji an ce har weekend kuke zuwa gidan su Amina. Wannan ba yawo bane ba kenan. Ni'ima ta ce kar ka damu bros yau yini ma za mu yi a nan. Ya ce ban yarda ba kwana za ku yi ni kam idanuna yana kan su faɗa irin burge ni ɗin da suke yi. Ban san sun zauna ba sai da na ji muryar Ni'ima a saitin kunne na. Me kike kallo? Na yi firgigit na kalle ta. Babu komi. Ta jefa min wani irin kallo alamun bata yarda ɗin nan ba. Na yi saurin maida hankali na ga Abbu na gaida shi. Fuska a cune ya amsa duk sai na ba daɗi. Ba haka yake amsa min ba. Gaisuwa ta ba ji na yi abincin ma ya fita daga raina. Na fara tsakura ina turawa a bakina don ina jin daɗin abincin ba. Su Ni'ima kam hirarsu suke yi da Abbu suna dariya. Sa'adiya ta ɗan taɓo ni. Na kalle ta a sanyaye cike da kulawa ta ce you okay? Na gyaɗa mata kai kawai. Abbu ya kalle ni na ɗan lokaci kafin ya maida kallon shi ga Ni'ima. Anty Mubina ta zo ta yi joining ɗinmu. Ita ma lokacin zuwa lokaci Abbu yana saka ta cikin hirarsu suke yi da ƙannen shi amma bata cika maida hankali ba. Dan da ni ma suna sako ni amma sai dai kawai in ɗan yi murmushi ko in yi nodding. A haka dai muka gama cin abincin. Hirarsu suka ci gaba da yi. Na tashi na haɗa kan kayan da muka ɓata na kai kicin. Kasa komawa inda suke na yi kawai sai na shige ɗakin su Momi. Na kira na haɗa mana bidiyo call daddy ma yana gida. Don haka hirarmu muka sha sosai. Na basu labarin bikin da muka je har fotunan da bidiyos ɗin da muka yi na tura musu. Ban yi kuskuren faɗa musu har dare na yi a waje bikin ba wanda dalilin haka yasa Abbu ya mun faɗa kuma har yanzu yake fushi da ni saboda na san kuskure ne haka kamar na yi ikirari ne na daɓa wa kaina wuta. Su Ni'ima suka shigo ɗakin Daddy Sallama.